a bar mani da ke kar a shigo tsakanin da ki fito ki. Me kake so a yi wa Hafsa? Kawai muna jiran umarninka, duk abin da ka faɗa shi za a yi mata. Babu yanda za a yi wani katon banza in bashi ya je yana rayuwa da Hafsa. Wallahi ba zai yi ba. Hafsa zuciya ta ce. Ina son Hafsa. Ina son Hafsa. Oga Kamil, me kake nufin aikatawa ne? Ina so kowa ya rasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Zan daura auren Tawfiq da Zakiya. Ko yana so ko baya so, idan ya fito zai kalle ta a matsayin matarsa. In ma da yaddarki ake kitsawa wai in aure ki, to ki gaggawar gaya musu ba kya sona, saboda har in kika takura billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe ki wallahi. Idan ka fasa kashe kanka, wallahi kai ba dan halas bane. Je ka kashe kanka. Nace ka wuce ka je ka kashe kanka. Ni dama oga buri na a zo wannan gurin. Ina son ka bani dama. Da kaina zan kashe Hafsa. Za ka kashe Hafsa? Za ka kashe Hafsa? Hafsa za ka kashe? Za ka kashe Hafsa? Ka ci ba? Wai zai kashe Hafsa? Hafsa zuciya ta ci. To mai gida mu ne amfanin ta. Ta uzura maka kuma mu ma ta uzura mana. Kawai mu kashe ta kowa ma ya huta. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa.